ina littafin ka? Ina gida. To dama ashe baka zuwa da littafi idan ka ne wa yaran nan karatu? Ka san yaran yanzu akwai fahimta ne. Maza ka je ka ɗauki littafin ka je ka buga musu karatun zuku. Saboda so nake su sauri su sauke a yau. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A karanta a yau kuma a sauke a yau. Inna lillahi wa inna ilaihi. What? Karaji na yaran malam saboda in ba su sauke ba korar su za a yi daga makaranta. What? Oke mai gida ba nan da awa 3. Yanzu ma awa 3 yayi yawa da awa 1 dan Allah ya ba matsala bara idi yadda haka shine samun zaman lafiya ta kuma zaman lafiyanka. What? Oke mai gida yanzu nan ba zan tashi. No.